danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Kai ku kalli Sile ya fito ga injiniyan mu kuma targade. Aku ce su kan kuma ma da sun kwato. Sile tsintsiya. Sile tsintsiya. Ga injiniya fa shi ba shi da wariya. Wannan su ba wai shi aboki ya je koyi na neman uku ya kamata a ce mu haɗu mun yi maganar nan. wannan su ba ya ɗebi karen giya. Sile tsintsiya. Sakataren gwamnatin na irin kokarin da yake yi amma har yanzu akwai yan banayya wai da ba su iya gane ba. Uban Domo wazirin lafiya Gindau to wallahi dole mu faɗakar mu kuma yaba ma duniya mu kuma gaya ma duniya ga irin kokarin da yake yi. Kai ya zo ke tawo dala kamar can kai ka cika tsoro wallahi tallahi ba ka da wani aiki zai tsoro wallahi ba ka da kai wani ne ban da kai na ran maka da Allah ba ka da kai kai moto ne da kai hekka zama kwandam a kai ni kai mun ka rikita nayi kai na ran maka da Allah ne mafarki ne ka tashi ni kai ina mafarkin ana yaki ne yaki kuma yaki subhanallahi bindiga wani albota nan wani albota nan amma kawai na tabke bindigogi kai ina ga maka a'a ka bar wannan labarin wannan labarin ba da labarin yaki ne na'am kuma ya zo maka a mafarki wani magana na zo da shi wajen ka na'am amma ya kamata mu samu wuri mu zauna to shikenan domin hankalin zaune ai aka za na ba yo ma dole ka birkice ba da kalma na wani ba ni insha ka mota na ka rabu ta mana kawai a'a kaji ko labari na targato na'am na kinkimo na jawo na'am isa nake neman ka nake so in gaya maka nagode ka san akan waye sai ka faɗa min akan sakataren gwamnatin jihar Nasara ka ce dan albarka wallahi tallahi ai barista Aliyu Uban Doma na'am Gindau sakataren gwamnati magana Gindau na sakataren gwamnatin jihar Nasara to na rantse maka da Allah bawan Allah nan mutane ba san aqida shi ba aqida ne kyakkyawa domin me yana tallafa ma gwamnatin jihar Nasarawa yana tallafa ma gwamna Sile akan aikin jihar Nasarawa ban tare numfashin ka ba na'am kaga sakataren gwamnati lokacin da wa'ansa na'am wato ina aiki kana ji ko ina jin ka to sakataren gwamnati yayi advisor na aiki kai daga nan aka zo ka bai sakataren gwamnati Allah ya yarda ya dauki mutane aiki yaran mu da suke sassan jihar Nasarawa sun shiga samu aikin yan sanda wasu kuma sun samu aikin koyewa a police college kuma shi kansa gwamnan jihar Nasarawa injiniya Abdullahi Sule yana yaba masa da irin rawar da yake takawa kwanaki ya taba yake shi wani taro na ƙara ma juna sani a wani jiha a Najeriya wallahi tallahi turancin da Barisa Muhammad Aliyu yayi Uban Doma wallahi tallahi shi kai shi shugaban taron yace an yi wannan dan Nasara sai ne kuwa ai kai baka san wani abu ai ba karamin digiri yayi ba Allah ya mai baiwa kuma bai wannan ita Allah ya yi maka ko da mutane za su kai 1000 in za ta ta Allah ba zai yadda ba domin Allah ne ya kafa hakan kuma mu mun gode Allah jihar Nasarawa goyon bayan taimakon da yake yi ma al'umma yake yi a gwamnatin jihar Nasarawa Allah ya biya shi Allah ya biya gwamna injiniya Audu Sule talakawa jihar Nasara ku ƙara hakuri a yi hakuri ba don komai ba mata da matasa kana ji ko da na kasarsu to sakataren gwamnati da gajeyu ina yi kokari yana tallafa mutane ai ba su gane shi bane ka gani ko haka mai girma gwamnatin jihar Nasara muna mishi fata nazarcewa da zai ma samu zarce da sakataren gwamnati in dai aiki zaka tafi akan tallafa ma gwamnatin jihar Nasara na Abdullahi Sule to wallahi Gindau na bada kuɗi to har yanzu fa ina daukar aikin yan sanda ina daukar aikin kwastam kai ina daukar aikin nayen ina daukar aikin immigration kai har soja ba kai ga roƙon mu ya sanji mu ma ka kai mu police kawai ko ba ka ki ayo kuma kai police ma na sinto ba ai ga kana ji idan da fa bar da ka jara kwantenan kan nan saboda kwantar ta gaje da ke da wallahi wallahi injina Audu sai populous wallahi kai mun ce populous kwarai kuwa to da ka yanzu kana ji ko idan na je gurin sakataren gwamnati duk sakon da idan ya ba na dumu yace in kawo maka wallahi tare za mu haba alquran kar mu tafi tare da maka Allah tare za mu tafi kenan ai da kai ka ce kai kadai haba ai wallahi mu biyu to shi ga kafa ka ga kafa da ka shirya wallahi na shirya shikenan ai mu tafi wallahi ya za kai ka ce kai kadai ai mu tafi kai mu haka Sile tsintsiya na tanko an san shi da gaskiya